Lahi masu sauraro, sojojin Najeriya sun bayyana kama Bello Turji da suka yi a raye, wanda ake matse shi kuma yake bayyana irin laifukan da suke aikatawa da kuma wanda suke ɗaure mai gindi wajen aikata waɗannan manyan ayyukan. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu don jin waɗanda wannan ɗan ta'adda ya faɗa wanda suke ɗaure mai gindi yake duk abin da ya ga dama a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda manya suka bi suka lalata ta kuma suke sa 'yan ta'adda suke musu aiki don samun wasu abubuwan nasu, amma dai asirinsu ya tonu. Ka bi mu har ƙarshen bidiyon nan inda za ka ji mu da waɗanda suke taimakawa wannan ɗan ta'adda. To wannan dai shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya sha mata a hannun sojoji inda suka mai azaba kala-kala da ya ƙi faɗa, amma daga baya wannan ya sa wannan ɗan bindiga ya fara tunanin zai faɗo su waye waɗannan suke aikata wannan abu. Har yanzu dai ana nan ana ta fama da turna da shi, amma yana nan ya fara faɗa. Ka biyo mu a wani bidiyo namu na gaba inda za mu sa maka bidiyon wannan mutumi inda yake bayyana waɗanda suke ɗaure mai gindi kuma suka shige mai gaba don aikata wannan nau'ikan abubuwa, wanda kuma suke kawo mai makamai don ganin cewa ya yi aikinsa daidai yadda ya kamata. To wannan mutumi dai ya yi ƙaurin suna a wajen sace mutane don neman kuɗin fansa da kuma ta'addanci na bindiga, wanda suke ƙwace gari guda inda za su je su buɗe wuta kawai su kwashe jama'a don burinsu na duniya. To amma shi ma dai wannan ya ce suna yi ne ba don wani abu ba sai don rashin jin ƙansu da gwamnati take yi, wanda kuma muna fatan gwamnati ta duba wannan al'amari in akwai laifinta a ciki ta yi ƙoƙari ta ga ta gyara don ganin cewa wannan ƙasa tamu ta Najeriya ta zauna lafiya.